Raliya. Alo? Na sako tuna wallahi Lariya tun ɗazu ni kiran ki wallahi ta waya baki ɗaga min waya ba. Sai yanzu wallahi na samu. A'a wai ki hasalin me kika da ni illa ki kale ina ruwanki. Wallahi in wada miki matata ko jiya nan sai da ni kama ta na bata mugun kashi. Sai da ni hidda mata jini. Sun nika gobe tun da sai zan sake ta an kura ta gidansu. Sai ki gane ta gurin irkekkiya da ita in wada miki ni ba ma son ta wallahi tallahi. Ta isa ta sha nan kai. Wallahi ko yau sai da ta yi kwai. Kamin ta hita anguwa sai da kama ta na bata kashi. To ba ta tsoron ta na kai. Ita dan banza ita dan yohi. A'a ki kwantar da hankalinki yau sai ta bar gidan ga ai ba gidan tsoho na ba. Awo ke gane ashe. Ke gane. Shi yasa na haka nake wallahi wallahi Raliya bari in faɗa miki in ki koma kira na sai na haɗa ki da ƴan sanda sai na sa ƴan hizba sun kama ki sai na haɗa ki da ƴan kwamiti ni da adama ta buke ki mai mugun kyawu ina da karke tsukaka ko ga ki na ƙasa kullu da ke kuma da ki san gani kaga malam dakata ni da kake wallahi in ki koma kira na wallahi sai na ci mutun na nace da Allah sai na kare ki ba sai ya ta ki dawo kenan wai wata tawaye ka so na wai a sake ki dan daga fara ta rufe min baki ni kake zan ke faɗa wannan maganganun to yau dai Allah ya tona asirinka mini dama kai munafiki ne ban sani ba sai idan bana nan ka dinga daukan waya kana kira mu yan mata gida iri ko wai hada ciya waye kaza da kaza shine har ni kake yi wa wannan maganganun ko to ai gashi Allah ya dawo da ni wai ki abin da nika so in faɗa miki guda wanda baki gane ba wai kina ji wai abinda ta kan yi wai in sake ki wai ita in aure ta ina wani da ita ni adda mata ta ga ki kyakkyawa ga dogon hanci fara da ke ɗan lokuta ni nake da ce kukaka gaba ɗaya wallahi na manta ko 200 bai yin huɗa ni nake da wannan ni da adda ke ina wani da wata mata haki ce ke kama ni kina ta hoda haja mu shiga daga ciki kai ma ga fara fe mun ba ai wallahi yau tun da kai mun rashin mutunci a gidan nan ga wanki nan dama na hada ma ka zo kai za ka wanke min shi ka gama kai min shara sannan ka gama kai min wanke-wanke kana ji dai ko wallahi ban shara nan wallahi ban shara nan oh haka ka ce kenan bai auna ce ya kashe ni wallahi ban shara nan ne kake faɗa ba za ka yi sharan nan ba wallahi ban yanta haka ka ce to wallahi sai ka yi sharan nan in kuma baka yi ba ka san dai abin da ne maka wancan satin ko to wallahi sai na babballa ka in faɗa miki gaskiya Allah wuce ce ba hakan na wuce ce sai na miki shara wallahi ban yin sharan nan sai dai ka kashe ni gidan ka haka ne yi miki shara za ka wuce ko sai na yi fal da kai wallahi tallahi na rike Allah ina sani ma aure to ma sai da gogo ta ce kada in aure ki ni tashi na aure gashi kina gura min ban mun ce ga ban yake baki ba dan na gafara wuce kai mun shara daga kawai ke ji muna wayar mace sai ke ce wai gaskiya aure ta ita wata kira ne wallahi ni ban ni kire ta ba na rike Allah ina sani ba aure ita wata kira wallahi ita kiranta ba ni kire ta ba kaga ka share mini wallahi wankin nan ban yi ne wallahi sai dai in share ban wanki kaga mala da Allah ba nan zaka share ba nan zaka je ka share mu ko ba ka gani ne wallahi ina sani wallahi ban aure ki wallahi ina na sani ban aure ki da ma sai ko ta ce kai aure ki tashi na aure ki gashi ke to kina ba haka ne zaka share mu ka gama kuma kai mun wanki ina nan ina jiran ka wallahi ban yi wankin nan sai dai in shara kuma ba haka ba wallahi sai jikinka ya faɗa maka wallahi sai dai ke koma kare ni da kimi wancan sati ke kare ni sai dai ke koma kare ni wallahi ban yan wankin nan sai saka wallahi ta armin mace wadda adda kiba wallahi bai yi ba na nace da Allah tana ganin ta yi ka abki sai ta kafa ka tana bugiya inna Allah wa qadar Allah haka Allah dora ni wallahi ina sani ba auren ki to tunda ka ce ba za ka yi mun wankin ba bulala nawa kake so na yi ma wallahi da na sani da na bi magana mai hiyata in gashi Allah hada da nage me kake cewa babu abin da nace cewa ni Allah shi miki albarka Allah shi awayin kirama Allah ya ji kansu ni kuma Allah ya ji kai na shiga harta min what